Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma za ka lafiya fina India Hausa, barkamu da sake saduwa da wannan lokaci. Idan zuwa ka ne na farko a wannan shafi na muna ɗanka da kamar plan din wannan bidiyon ga sharing ga lakin kai kuma domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da kawo muku da zakulo muku sabbin fina-finan India Hausa masu fitowa a kamfanoni daban-daban daga Algaita Dilo Studio da sauran kamfanoni da suke fasara fina-finan India Hausa. Ka yadda zaka saki wannan film na cikin wayarka shine abu ne wanda fi komai sauki. Kasance kana da wasu application guda biyu. Na farko zaka saki application Mega, na biyu zaka saki application Telegram. Zarar ka sauke su sai ka bude yadda zaka bude Telegram shine ka sa nan baka tono ka da kai validate shikenan ka bude application Mega. Idan kuma zaka Telegram idan zaka bude Mega shi kuma zaka sa address ɗinka, email, sunanka, sunan mahaifi da su kuma password shikenan shi ma ka bude application Mega. Da zarar kai wannan sai ka duba a kasan wannan bidiyon ko kuma akan profile ɗin na TikTok zaka ga wani link wanda zai ka a cikin group namu na Telegram. Da zarar ka shiga wannan group namu na Telegram zaka ga wani link daga poster da dama na fina-finan India. To duk poster da ya maka abin da zaka kawai shine sai ka rana saman poster din. To a kasan poster za ka link da kai to wannan link shine film din. Yau wanda zaka sauke shine kawai sai ka tana saman wannan link din da ka gani. Kana ganin shi ko kana tana shi ko da sai ka cikin application Mega film din zai bude ko kuma zaka fara kallon shi ko kuma ka sauke cikin wayarka to dai kai dai hakan ne. Yawa sannan kada kuma ta muna da sabon fina-finan India Hausa, muna da group VIP ne fito da sabon fina-finan India Hausa wani suka fito da kamfanoni daban-daban Algaita Dilo Studio da sauransu. Kuma kullum akwai da shi muna tura sabon fina-finan India Hausa akan wani group namu na VIP India Hausa. Yawa ga wasu bukatar shiga wannan shafi namu na VIP India Hausa za ku tayi mu na kan wannan number da kuke gani domin mu cikakken bayani domin ga dangane da ake shiga cikin wannan group namu na VIP India Hausa. Sannan kuma kada ku manta a ci wannan watan muna promotion ne na shiga group VIP India Haka ku garzayo abin ba